an so a raba ni da ke. An so a raba ni da kai. Kai, ina za ka je da waya? Ya na ne a gina an so mai caji. Ka san abin da nake so da kai? Kawo waya nan. Ka shiga nan kwanai, za ka ga wani mutum mai zaune. Ka ce mashi na ce yawo sauri ya taso mu tafi da shi. Yi sauri. Ina aiken da ne maka? Wani ne ya aike na ya ce in ba da injin kama shi wani kahin in dawo benin. To me yasa baka yi kuka mutane suka zo ba? Ya manta na yi.